To jama'a, wannan 'yar ƙaramar takaitacciyar lecture ce akan abubuwan da suke haifar da barci ko kuma gyangyaɗi a lokacin karatu. To lallai ba abin so ba ne a ce a duk lokacin da ɗalibi ya zo yin karatu sai kaga ya bige yana sharara barci. Wannan asara ce ta lokaci. Hakan yake sa wasu tunanin cewa ko malaria ce, lalaci ko kuma makamancin hakan ne suke damun su. To a gaskiya a yawancin lokuta hakan da muke zato ba hakan ba ne. Domin ni ma na jima ina tunanin cewa wa'annan abubuwa su ne suke haifar min da bacci a lokacin da na zo yin karatu. Sabida haka a yau za mu ji hanyoyi guda 3 da suke haifar da barci da kuma hanyoyin magance su. To abu na farko da yake haifar da barci a lokacin karatu shine fitar da gumi ko in ce zufa daga jikinmu domin zafi, yin wani aiki ko kuma yin trekking kafin mu fara yin karatu. Saboda ko ta yaya ka yi zufa to ka ƙona ruwan jikinka kenan. Kaga kenan ruwan jikinka zai yi dropping kenan, zai rage. To hakan shi ne yake haifar maka da gyangyaɗi wanda yake haifar da bacci a lokacin da kake yin karatu. To shawarar da zan baka akan wannan matsala ita ce, duk sa'an da ka yi gumi ko kuma zufa kafin lokacin karatu, to ka sami ruwa kamar roba 1 ka sha ko kofi 2 ko yanda ya sauwaka domin yin replacing ɗin ruwan da ka ƙona na jikinka. Ka jarraba hakan za ku sha mamaki ba kaɗan ba. Abu na biyu da yake haifar da matsalar barci a lokacin karatu shine jingina da muke yi da abin zaman mu a lokacin yin karatun. To, wannan dai jingina da kuke yi da abin zama a lokacin karatu sai ya zama kamar ka gayyaci barci kenan. Da kaɗan sai gyangyaɗi ya zo sai bacci ya sure ka. To mu rage yawan jingina a lokacin da muke karatu. Abu na 3 da yake haifar maka da gyangyaɗi ko jin bacci a lokacin karatu shine ƙarancin rashin barci da muke yi ne a rayuwarmu ta ɗalibtaka. Babbar shawara a nan shine da yawa ɗalibai saboda suna so su karance wani karatu da yake gabansu sai su hana kansu bacci su takura kansu da daddare. To hakan bayi ba ne. Domin ana buƙata aƙalla mutum ya samu awa 8 a rana ya bacci ya huta, saboda gangar jikinka ma tana buƙatar hutawa. Abu na ƙarshe da za mu magana ana akan matsalan yin bacci idan an zo karatu shine duk da dai wannan shawara ba kowa za ta iya aiki amma ita ce. Akwai wani lokaci da za ka ga wasu idan suna karatu sun sa earpiece a kunnensu suna sauraron music. Sauraron music ɗin da saututtukan da suke tattare da shi su ma wasu hanyoyi ne da za su iya hana mutum yin bacci a lokacin da yake karatu. To sabida haka sai a jarraba hakan kuma a kiyaye. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing a wannan channel namu domin samun wasu hanyoyi na faɗakarwa da kuma ilmantarwa da kuma wayantarwa a nan gaba. Mun gode muku. Allah ya saka da alheri sai a jima.